kai na rantsi da Allah aboki na abun alajabi bai kare cikin duniyar ga a bai kare ma kullun ka taya sai kaga wani abun mamaki sabo ha sosai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka san shekaran jiya na tayi nan bakin abun nan maternity central eh haka abu yake jin na tayi wurin yin ma wanga fada neman ka wallahi nake gaya maka ina nan zamna wurin nan sai ga wata mata mai ciki ta biyo za ta tsallaka guduran za ta shiga cikin maternity central aihuwa ba yanzu nan wurin ta tsallaka hakan ganga sai yaron na cikin cikin ta jaririn sai ce baba ina kwana sai jaririn cikin eh za ta tsallaka sai ta dawo ta ce mallan dan Allah ya hakuri wallahi ya kana kama da baban sa ne shi yasa yayi maka hakan ne sai a babu damuwa wallahi babu damuwa rayuwar duniya ne eh kai abokina ba laje bai kariya wallahi haka ne a bai kariya ni kana tunar da tahiya nan da ne difa wacce ba race ko eh haka dai wallahi an yi haka wallahi dan Allah ban san wani abu ma laje bai ga ma eh yo ashe direban da ya dauko mu na karkin eh tun da muke barin gudumariya gudumariya direba ya mutu ya mutu eh kana ji bumu san da ya mutu ba to tuko kai ka kunya mai bumu san da ya mutu ba yayin da muka zo Bienvenue Bienvenue na wani gari station total nan ya mai in kaje nan station Bienvenue station kun ka gane ta ya mutu nan muka gane ya mutu direban kare na muna kai in ba kare na ne ba dan kana damu kirshin mutunci kai direba tun daga gudu mariya ya mutu wa tuko kai ka kuyo lokaci ne kai da a cikin ofishi zai gaira ka dan bakin ciki kai da na ga ma hakan ne shine matsala daga ga maka magana sai ka to kana mu tashi ba nuri da Allah tashi ba nuri daga ga ma magana shikenan dai anja dai ba nuri dai dai daga ga ma magana sai ka to abun na hakan ne